mata a gidan aure suke, sai a musu abubuwa marasa daɗi, ba za su iya faɗa ba saboda kunya ko saboda nauyi ko saboda iyayensu dattijai ne waɗanda ba za su iya su yi bincike ba. Da an ganta ta zo sai a ce ya haƙuri, ko ma ya haƙuri, ba za ma a ji labarin da ya faru ba, sai ga ta koma cikin damuwa. Ita ko mace abin da take so, farko ka ware mata matsalarta, na biyu ka saurare ta gaya maka damuwarta. Idan ka saurari mace ta gaya maka damuwarta daga farko har ƙarshe, to an ci kaso 60 cikin 100 na wara matsalar. Amma rashin ba su dama su yi maganan nan, ko mu da muke musu sulhu muke jin fatawoyinsu, wata za ta ce don Allah malam ina son ka bani awa 2 ko awa 3 da Allah in zai samu maka cikakken bayani. Ki ababai wa Allah yanzu ke na baki awa 3 ni to me rai kenan. Ki takaita. Yanzu wata da ta bugo wata ce da Allah tana son bata lokaci, tana cikin damuwa za ta yi min bayani. Nace to kin ga yanzu wallahi ina Gombe ana kaza amma ki tura ta WhatsApp. Sai da ta turo episode 16 episode 16 ta turo, kowanne ya kai minti 10 zuwa sama, 1 2 rice tun wannan a ƙara mata bayanin ya nake da lokacin da zan tsaya na ji episode na 1 na 2 na 3 na 4 na 5 na 6 har wajen 10 duk bayani, saboda ta fi son in tana da matsala in ta samu dama ta zazzage maka duk abin da yake damunta. To lokacin da take zazzage wannan tana fitar da wani guba ne da wata damuwa da ke ranta. Bisa an kaban mace ta yi bayani za ka ga an fi damar sulhu, amma ka ce ke ya isa ka tsaya shikenan kawai ku je ku zauna, to ka kashe ta, za ta tafi da damuwa. Amma ba ta kuka ta zazzage ta ɓata duk ta faɗa, to ta fitar da damuwarta. Daga nan duk abin da za a ɗora a kai sai ka ce to shikenan jin naji bayanin da kike yanzu a daidaita kaza. To abin da suke so kenan mata. Mu kuma Allah ya ba su damar su magana mai yawa. Yasa koyare kuka ta koya sai mace ta riga ka koyo. Da Allah ya ba su damar surutu, suna faɗan kalmomi ko 1000 nawa aka faɗa a kullum, mu ko rabin ta muke faɗa. Indai kai ba mai surutun tsiya bane, to rabin abin da mace take faɗa na magana rabin sa kake faɗa. Yasa suka fi saurin iya yare. Kuma in suna da damuwa za ka ga faɗan su na baki ya fi yawa akan na hannu. Shi namiji shine za a kule shi ya fara zazzage hannu zai kai naushi, amma mace sai a wuna ana nuna ɗan yatsa ana magana, ai ta magana ba ruwansu. To shi yasa an ka bata dama ta yi magana to za ta huce damuwa da yawa.